Mai sauraro barkanka da zuwa, sannunka da jimurin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu Sharhi Hausa TV. Labari na zai dawo muku ne ranar Juma'a mai zuwa, wanda Aminu Saira ya shirya, sannan kuma za a wallafa muku shi wanda al'umma za su kalle sa ranar Juma'a mai zuwa karfe 8:30 na dare. Wanda Maryam ta jiyo da hankalinta zuwa ga Al'amin, domin kuwa ta yadda Al'amin ɗin Al'amin ne. Duka ta cire wannan kokwanton da yake zuciyarta, duka babu wata damuwa a ranta yanzu. Ta mai da hankalinta kan Al'amin, wanda da hakan ne ya gagara a gare ta. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mahaifiyar Maryam ta zo wajen Al'amin, domin kuwa ta ƙara ba sa haƙuri a kan irin abin da Maryam ta yi masa, daga ya yi haƙuri kada ya sake ya bar wani abu a ransa ko kuma wani abu da zai dame sa, su tsaya su yi zamantakewa aurensu a tsakani. Wanda har hakan ne darakta Aminu Saira ya ƙara jawo hankulan mutane wajen su ci gaba da kallon shirin labari na, wanda har hakan ne al'umma suka kawo ra'ayoyinsu na game da Maryam da Al'amin. Mai sauraro, kar ka manta muna ƙara tuna ma, idan har wannan shine zuwan ka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.